labari da dumuduminsa. A wannan lokaci za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta haramta wa masu hayar adaidaita sahu bin wasu tituna a jihar. Sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji waɗanne tituna ne gwamnatin ta haramta wa 'yan adaidaita sahu bin su, sannan kuma menene dalilin da yasa aka hana su. Da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun dora. Haka zalika ka danna mana alamar like domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyon mu a YouTube. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Hukumar da take kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta haramta wa masu hayar babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu a jihar bin wasu manyan tituna. Dokar za ta fara aiki ne daga gobe Laraba 30 ga watan Nuwamban shekarar 2022 da muke ciki. Gwamnatin ta ɗauki matakin ne bayan da ta samar da manyan motocin haya da za su maye gurbin adaidaita sahu domin ɗaukar al'umma zuwa wasu sassan cikin birnin jihar. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Karota na Bulisi Abubakar Kofar Na'isa ya sanya wa hannu a jiya Litinin a jihar Kano. Sanarwar ta ce an haramta wa direbobin adaidaita sahu bin titunan Ahmad Bello zuwa Gezawa da titin Tal'udu zuwa Gwarzo. Gwamnatin ta bayyana cewa ta tanadi manyan motocin sufuri domin sauƙaƙa wa al'umma bin waɗannan hanyoyi. Gwamnatin ta ƙara da cewa za ta sanar da ranar da matuƙa a daidaita sahun za su daina bin wasu manyan titunan da zarar ta kammala samar da dogayen motocin da al'umma za su yi amfani da su. To wannan shine rahoton da muke tafar da shi a wannan lokaci. Kamar yadda kuka ji, a wannan mataki na gwamnati na haramtawa masu hayar a daidaita sahu bin wasu tituna a jihar Kano, kuma sun ce ba da dadewa ba za su ƙara wato sanar da wasu hanyoyin da masu adaidaita sahun za su daina bi. Muna fata wannan hukunci da gwamnati ta ɗauka ya zamto mai sauƙi ga su waɗannan matasa waɗanda suke yin sana'a ta adaidaita sahu, domin tabbas akwai matasa masu ɗimbin yawa waɗanda suke ɗaukar nauyin kansu da nauyin iyayensu, wasu ma har da iyalansu a wannan sana'a ta adaidaita sahu. Muna fatan hakan kada ya zama wahala da kuma ƙuntatawa a gare su. Sannan kuma muna kira ga su masu hayar ta adaidaita sahu su yi ƙoƙari su ƙaurace wa waɗannan hanyoyi da gwamnati ta hana su bi domin tsira da mutuncinsu da kuma na rayuwarsu, domin duk wanda ya karya wannan doka, duk da dai basu bayyana cewa ga abin da doka za ta ɗauka ga wanda ya karya doka ba, to amma dai tabbas akwai wani abin nasan da za su tanada wanda za su yi wa duk wanda ya karya musu wannan ka'ida da suka shimfiɗa. Sannan muna kira ga gwamnatin jihar Kano da ta samar wa matuƙa a daidaita sahu wata sana'ar ko a tallafa musu da wani abin wanda zai maye musu wannan sana'a da gwamnati ta iyakance musu ita. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka, Sahihiya Hausa TV. Haka zalika muna da yakon jiran ra'ayoyinku akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha. Bisalam.